Simple Specialist Hospital and Medical Service. Asibitin talakawa domin talakawa. Wannan asibiti an gina sa ne domin taimakawa talakawa, musamman ma waɗanda suke yankin shika da kewaye. Wannan asibiti ya samu damar yin rajista ga National Health Insurance Scheme NHIS accredited. Muna da ƙwararrun likitoci wajen duba marasa lafiya da kuma kiyaye lafiyarsu. Ana gudanar da hoton ciki wanda idan matarka ta samu ciki za ta zo a duba ta a sauƙaƙe. Ana binciken jini iri-iri domin gane lafiyar talaka a sauƙaƙe. Wannan asibiti ana hoton kirji ko ƙashi domin tabbatar da mai ke damun majinyaci a yayin da lalura ta same shi ta ƙashi ko kuma kirji. Wannan asibiti ya shahara wajen samun ƙwararrun kayan aiki kamar gurin hoto na ciki wanda a turance ake kiran shi da ultrasound, da gurin bincike iri-iri wanda ya shafi ɓangaren jini wanda ake kiransa a turance laboratory, da kuma wurin hoto na kirji ko ƙashi wanda ake kiransa a turance x-ray service. Asibitin bai tsaya nan ba, akwai ɗakin haihuwa da kuma ɗakin tiyata wanda ba sai an je babban asibiti ba. A wannan asibiti namu komai da komai a shirye yake tsaf domin taimakon talaka. Akwai ƙwararrun likitoci da za su duba ka ko su duba ki idan rashin lafiya ya same ki ko ya same ka. Ɓangaren magunguna kuwa muna da ingantattun magunguna a famasinmu a nan Simple Specialist Hospital and Medical Services. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓa ma adireshin mu kamar haka: lamba 3 Hassan Katsina Street, Sabon Layi Shika, Zaria, ko kuma ta lambar wayar mu kamar haka: 09038800894, ko kuma ta email address simplespecialist@gmail.com. Lafiya uwar jiki.